Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta. Hadisai 130 akan aikin Hizba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na 2. Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Hizba da kuma kwaɗaitarwa akan aikin. Hadithi na 17 daga Jarir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wasu mutane da za a dinga saɓon Allah a cikinsu, alhalin sun fi masu aikata laifukan matsayi da cikakken iko, kuma suka gagara hana su aikata saɓon. Face Allah ya game su dukansu a azabarsa. Ahmad ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi. Na 1. Halaccin ƙalubalanta abin da mutane ke yi na ba daidai ba, tare da kawo gyara a kan hakan. Na 2. Yin tarayya wajen kawo da ɓarna abu ne mai kyau a koyarwa ta Musulunci. Na 3. Ƙin yin hani ga ɓarna ko saɓon Allah na iya jawo azabar Allah ta shafi al'umma baki ɗaya. Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shi ne